kallo barkamu da ƙara kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na keke da keke wanda bisa al'ada muke kawo muku shi lokaci bayan lokaci har kullun sunana Umar wanda kuka fi sani da kunkuru yau shirinmu na keke da keke yayi duba na musamman akan shin menene ma farillan alaula ku kasance da ni kalli masu kallon ka ga musu menene sunanka sunana Umar da rubusa unguwa uku babban lai na san ai kai musulmi ne wallahi da gaske ni musulmi ne shin ko zaka ga masu kallon mu farillan alaula guda nawa ne da ku ban sani bari farillan alaula kai musulmi ne Kristiyani ne ko zaka ga masu kallon mu farillan alaula guda nawa ne guda bakwai ne guda bakwai zaka yi lissafa musu gaskiya dan iya lissafa musu to sana jinka na farko dai da ka iya na farko da ka wanke hannu so uku na biyu sai ka wanke baki sai ka sa hannu a hanci ka sa ruwa a hanci bayan ka sa ruwa a hanci ka wanke na farko da ka wanke hannu so uku bayan nan sai ka wanke baki so uku shi ma na uku sai ka sa ruwa a hanci haka ka fesar da shi haka so uku hanci kenan eh hanci kenan daga baya sai ka wanke fuskanka bayan ka wanke fuskanka sai ka wanke abun nan ka wanke hannunka ta dama so uku hannu hagu so uku sai ka sa hannu a kunne sai ka sa ruwa a kunne so daya ina kenan a kunne so daya sai kanka kuma da ka sa ruwa a kanka sai wanke kafa shikenan wanke kafa ka tabbata abinda kafa da kai ya kai kenan shin ko zaka gaya masu kallon mu farillan alaula guda nawa ne farillan alaula guda bakwai ne to kalle su kalle su safa musu farillan alaula guda bakwai na daya niya na biyu a san ga tambayar na saboda biza ta saboda sun dan shiga man duwo ne ka gane ba musulmi bane musulmi ne ne ma ai ko masu kallon ka za su so ka lissafa musu ko guda nawa ne tunda ka ce guda bakwai ne ka yi kenan za su so ka lissafa musu ko guda nawa ne ai sun shiga duwo ne sai da yawori sun shiga duhu to ya kamata a samu tociya haska yadda za su fito a gane su ko sai da an dawo wata rana idan masu kallo sun fahimci ka ba za ka iya lissafa musu ba ke ƙwarai da gaske yaya su ne Aisha Aisha ke musulma eh shin ko za ki gaya masu kallon mu farillan alaula guda nawa ne da mu guda bakwai guda bakwai eh shin ko za ki lissafa mun niya wanke fuska wanke hannaye shafar kai wanke kafafuwa sai zuwa gidan sabo in tabbata abin da kika faɗa hakan akan shikenan mun ta sai